manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai cika shekaru 1500 da haihuwa a shekarar nan. Muna kira ga daukacin al'ummar musulmi kowa ya yi tanadi na musamman kar ya bari a bar shi a baya, domin a bana idan Allah ya kai mu watan Rabiul Awwal, maulidin da za a yi shine zai zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika shekaru 1500 da haihuwa. Yadda abin yake shine idan ka ɗauki shekarun haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 40 kafin a fara aiko masa da manzanci, ka hada da shekarun da ya a Makka guda 13 bayan fara saukar masa da manzanci, zai baka shekaru 53 daidai. To idan ka hada shekaru 53 da shekarar hijira 1446 a bara, lissafin zai baka cewa a baran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika shekaru 1499 da haihuwa, yayin da a bana kuma zai zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika shekaru 1500 da haihuwa kenan. Hatta waɗanda ba su yin maulidi ya kamata a bana su yi ƙoƙari su koyaya, kar su bari a bar su a baya, saboda yanzu idan Allah ya ja da rayuwarmu muka ga watan Rabiul Awwal mai zuwa, lokacin da manzon Allah zai cika shekaru 1500 da haihuwa, to zai yi wahala mu ga lokacin da zai cika shekara 2000 kuma, domin da wahala a samu wani daga cikin mutanen da ke rayuwa a doron ƙasa a yanzu ya ƙara shekaru 500 a raye. A lokacin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya cika shekaru 2000 da haihuwa, an ga yadda duk duniya ta ɗauki murna. To mu ma ya kamata musulmi mu girgiza duniya da bukukuwa na murna. Mu ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya cika shekara 1500 a duniya. Wannan babban alheri ne da tarihi a rayuwarmu. Allah ya hore mana dukkan abin da za mu yi hidima da shi albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labaran na zo muku ne daga Nigerian Update tare da ni Abba Hassan. Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Amin, summa amin.